Shin ko kun san cewa za ku iya samun kuɗi a online ta hanyar jin waƙa wato audio file kenan? Wannan wani sabon website ne na kawo muku wanda za ka ji waƙa suna biyan ka. Na san da yawan ku kuna zuwa irin su YouTube, Deezer, Audiomack domin ku ji waƙa, ku yi install, ku yi downloading ɗinsa, ku ji shi kuna jin file ɗinsa. So a yau na kawo muku wani sabon website wanda za ka ji waƙa duk kalan waƙan da kake so a duniya. Za ka ji wannan waƙan kuma da kana samun kuɗi. So na san wasu daga cikin ba kowane kalan waƙa suke ji ba, wasu ma ba su jin waƙan kwata-kwata. So still da ka iya samun kuɗi a cikin wannan platform ɗin da zan kawo muku a cikin wannan bidiyon, wanda sun kawo hanyoyi da yawa wanda da ka iya samun kuɗi a cikin wannan platform. Daga cikinsu akwai da ka iya jin waƙa, akwai playing game, za ka buga game su biya ka, akwai watching videos, za ka iya kallon bidiyo su biya ka, akwai offers da different way da ka iya gayyatar wani ma da ka samu kuɗi. To ba wai lallai sai iya jin waƙa ba, za ka iya samun kuɗi ta hanyoyi daban-daban a cikin wannan platform ɗin. So da ka iya trying ɗaya daga cikin wannan features ɗin da na kawo maka, ko kai playing game, ko watching videos, ko taking survey offers, ko inviting, ko kuma kai playing na music a cikin wannan. So idan kai playing na music in ba lallai sai ka ji music in ba, za ka iya playing ka rage murya, ka sa wayanka a junka, ka ci gaba da damuwanka, yana playing yana shiga wani, ya gama ya shiga wani, kai kuma kana making money a cikinsa. Wanda a ƙarshen wannan bidiyon zan gaya muku sunan wannan platform. So da ka tsaya kalla wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin ka fahimci komai yadda yake. So da farko idan ka ɗauko wannan platform ɗin, za ka zo ka yi register, za ka yi sign off, za ka yi register, za ka yi connecting da Gmail ɗinka ko kuma other way to connect. So za ka mun yi connecting yanzu da Google account ina. So bayan ka yi connecting, za ka jira shi dai gama buɗe maka. So za ka sassaita. So ni na yi connecting ɗinsa da existing account ina ne, amma kana connecting ɗinsa da Google shikenan. So bayan ya kawo haka, ga nan zaɓin farko play music ɗin nan kamar yadda kuke gani, ga sauran features ɗin. So yanzu idan muka zo wajen play music ɗin nan, ga waƙoƙin da suke trending nan a nan wajen a sama, ga music, ga pop, ga dai sunan duk kalan music ɗin da kake so za ka yi playing ka ji kuma su biya ka. So za ka zo ka zaɓa shi nan hip hop, rap hip hop. So ga sunan dai da yawa, sai kalan yanayin wannan waƙan da kake so ka ji, ga wayanda suke trending nan, ga wajen search nan, za ka iya searching ko ma na wani waƙa ne ko wani mawaƙi, za ka yi search ɗinsa kuma za ka gan shi cikin wannan platform ɗin. So ga waƙoƙin da suke trending nan. So let's banna wannan. So kamar yadda na faɗa muku, za ka iya playing na music in ka sa wayan a ka ci gaba da damuwanka, ba ka da matsala. So kamar yadda kuke gani yanzu a cikin account ina da point 262. So ban jima da buɗe wannan ɗin ba, da yake sabon account ne. So gashi nan, idan na zo nan wajen redeem, so kun gani automatically kuɗi na kaiwa 2 cent, ina samun 2 cent ma zan iya cire shi. Wannan kun ga baya da buƙatan wai sai ka tara kuɗin da yawa, bai ma kai dala ɗaya ba. Kuɗinka ko bai kai dala ɗaya ba, za ka iya cire shi, ba ka da matsala. Ba lallai sai irin ka tara dala 100 ko wannan ba. Kun ga suna da sauƙin aiki kenan. Ko da kuɗinka bai kai dala 100 ba, za ka iya cirewa, ko da bai kai dala 1 ba, za ka iya cirewa. So ga nan wajen taking survey, ga playing, ga games nan, da ka iya playing na game, ga offers, ga survey, ga deal, ga watching videos. So za ka iya watching videos biya ka. Shi nan da sauransu da ka iya so kamar yadda na muku alƙawari a ƙarshen wannan bidiyon zan faɗa muku sunan wannan platform ɗin, sunansa mobile. Sunan wannan platform ɗin kenan. So za ka iya zuwa ka yi install ɗinsa a Play Store ko App Store. Bayan ka yi install ɗinsa, za ka zo ka yi sign off, ka zaɓi wannan kake so. Za ka iya watching videos, ka kalli bidiyo dudu na sakwanni ne, za ka kalli bidiyo da su yi ɗinka. Za ka iya playing na game, za ka buga game kuma za su biya ka. Haka za ka iya taking survey offers. Haka kuma za ka iya playing na music. Idan ka playing music in ba ka yi niyyar ji ba, za ka iya rage murya volume na wayanka, ka sa wayanka a junka, ka ci gaba da damuwanka, ba ka da matsala. Kawai idan ya gama wannan waƙan zai shiga wannan, ya gama zai shiga wannan, kai kuma kuɗinka yana taruwa. So haka za ku iya zuwa ku yi trying ɗinsa, ku fara making money. So idan akwai wani mai tambaya ko neman ƙarin bayani, za ka iya rubuta mana a comment section na wannan bidiyon, ko kan magana direct a Telegram account ina. Haka ga masu buƙatan website da monetization, za ku iya magana
a Telegram @edit ko kuma ka min magana ta WhatsApp ga namba na nan za ka iya min magana zan ma reply. Za mu buɗe maka website da monetization ka fara samun kuɗi a online.